Magajin zango. A social media kowa yanzu yana batunta, na shiga bacin rai dole na fusata. Kowanne shafi na media batunta, lallai sai yanzu ne na san akwai magauta. Waɗansu koyaya yanzu suke ganinta, ku saurara yanzu nan zana buɗe zancen. Da farko dai manafikin nan shi ya fara, tana wanka a toilet haka suka tsara. Bidiyon madam a shafi sun ka tura, meye za ka karu da shi wai don fitsara. Akan mu duniya yanzu ake ta ƙara, meye amfani yin hakan ku ce asara. Na gode a duniyar mu sun fahimta, Allah zai tona asirin su yan asara. In ka cuci dan uwa akwai dubara, ƙaraurawa akan ku dole za ta yi ƙara. Addu'ar da tun cikin dare na fara, wanda ya yarda da kai wai shi zaka cuta. Magajin zango addu'a akan magauta, Abdul J.A.J dole za na ƙara bauta.